an fara kai shi. Ya tun hawa maza. Sai ka ci mazal din. Wato Waye? abina wai ita kankana Kaiwa. ƴan Saudiya ce ko Musin. kankana ƴan Saudiya ce ko Ba ka gani ba don waka ka bude mai Amir Ali babba ne. Ciwai Ali babba ku da Shi ne Ali babba. Amir. Limaza. Shi ne abin nan. Limaza. Amir wani na anta. Ibu kankanan nan Amir za su Kai ta biyu hannun ka za ta Amir salaman mu ne ka sani ta. Kai biyu Na dan in ba ka dauka sai ka ci uwarka. Rudi lafiya? haka za ka gage to mutum Kai barawo kai. Kai ya da lemon? A kai lemo? A kai lemo? A kai lemo? A kai shi. Ɗan kutumar kuwa. Dallacin kashi yadda ka san uwa.